Arewa Stars Comedian. Amma yau mati duk abin da yake sai ya biya ni kuɗi. Da sai ya biya ni kuɗi. Wallahi tallahi sai ya biya ni kuɗi. Kai? Wato wulakancin ya kai dan ina bin ka kuɗi. Habban gaza ta ma kake yi kai yanzu. Wallahi ba haka bane ba. Ni ba abin da za ka gaya min kuɗi na kawai nake bukata. Ni ban san wani kai ba wani hakuri da zaka bani. Kuɗi na kawai zaka bani ni. Ba wani. To yanzu jiyo. Ba naira dubu ce ba? Naira dubu ce. Kai hakuri in Allah kai mu gobe ka same ni kan daula. Kan naira dubu ne ko? Naira dubu. Akwai wasu kuɗi wanda nake tamawa su zo mu, wata harka ce ta samu. Dakata. Me kace? Wata harka ce ta samu. Idan kuɗin na suka mu, naira dubu ne ko? Ka zo ta yanzu ka biyo ta sauki. Yawwa. Ina jin ka. To naira dubu ko? Zan baka naira ma dubu uku. Dubu uku. Kai ba ma dubu uku ba, kuɗin suka zo da yawa. Biyar zan baka. Dubu biyar. To ina jin ka ga yama. Ka ba abokina naira dubu. Wannan wace irin harka ce kai? Kai ne sha kuɗin maka. Ba sai mun daga murya ba. Kan na da kai magana waɗannan na baya sai ka ga yaman wannan wace irin harka. Nan wada, kai dai kuɗin kake so ko? Kari uku daidai kan kwana gashi ka fantas Baka da wata matsala. shi kenan kan kwana ka manta uku ne ka manta ai Zan da uku. Har biyar. To anya kuɗin nan ko ba sato su zai ba. Amma ni ina ruwa na ma sato su ya kuɗi. bai taho ba kai a yau zai sha mamaki na san wajibi sai ya yi min kudin nan Yawwa ganin. Hello? Ina jin ku. Ku kawo kuɗin kawai. In ba ka kashe shi kawai zan yi. Yawwa na ma faɗi muku. Allah bai barka da wani. Muhammad ne. Wallahi Allah bai ni ne ina yini. La ya Allah. Wai kana ma bina kuɗi ko? Allah bai ai magana wa'annan kuɗin ma a batta. Ai ranke daɗe dama na ɗan zagayo ne. Na ganka nan na ce bari in zo mu gaisa kuma tunda na gaishe ka mata shi zani in koma ta inda na hito. to ai Muhammad haƙin ka ne Wani mutum na ban maka wannan haƙƙin nauni na ban maka. kai Na yake maka kaga mata iyata. Sai an zuma. At AID Remix TV.